ade na yakawo a na wan dabi gashi nan yana fadar Allah ji kan ade hama wallahi da sunna ka ga kuma ya Allah yana gari ta ka dun kare sai Allah na wani sima ta ka dun kare sai Allah na wani sima mu ba ka na sai da mu ga kuma ban da ya Allah wallahi kana jin ta ni rai ba ta buɗe ba ta buɗe wallahi lawa maganganun ban da ta ka na wani ka dun kare sai Allah wallahi Allahu akbar I'm going to go to the hospital.